Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun ƙara gode wa Allah. Mai girma gwamnan jihar Kano wanda Director Press yake wakilta a wajen wannan taro, da girma Professor Babangida Muhammad Babangida wanda yake wakiltar inuwar haɗin kan ƙungiyoyi da malamai ta jihar Kano, da girma mataimakin babban kwamanda, da girma darakta na Hisba, da girma Dr. Khadija mai wakiltar bangaren mata a hukumar Hisba, manyan baki 'yan jarida 'yan Hisba, masoya addinin musulunci, kwamandan Hisba na jihar Katsina Abu Ammar Muhammad Al-Amin, wanda ya tattaki musamman daga Katsina ya wakilci mai girma gwamnan Katsina a wajen wannan taro na wato wannan rana mai mahimmanci. Wato wannan bayan Allah su Profesa Babangida Muhammad Babangida ƙarƙashin jagorancin Profesa Muhammad Burodo da Sheikh Abdulwahab Abdallah da Dr. Sa'idu Dukawa, sauran shehi da injiniya Bashir Hanan, sauran manyan malamai na wannan majalisa sun yi duk abin da ya kamata malamai su yi, Allah saka musu da alheri. Sun zauna da ni, sun zauna da mai girma gwamna, sannan suka haɗa mu da mai girma gwamna aka zauna. Abin da aka fahimta gaba ɗaya, wasu shaidanu ne suka shirya wannan abin. Su suka ɗauko wannan tsohon bidiyo na wato wata 5 da ya wuce a baya, suka tura wa gwamna, suka ce ga 'yan Hisba suna ta buge mutane, suna ta raɗa mutane. Sun yi haka ne domin su lalata alaƙar gwamna da Hisba, su lalata alaƙar musulunci, su cimma burinsu na a mayar da Kano cibiyar baɗala da auren jinsi da maɗugo da luwaɗi, kamar yadda aka lalata mana sauran jihohin na rashin tsaro. Jihar Katsina muna addu'a kullum Allah ya fitar da ita daga halin da take ciki na lalacewar tsaro. Jihar Zamfara kullum muna mata addu'a Allah ya kawo sauki na halin rashin tsaro. Jihar Sokoto haka, da sauran da jihar Niger da sauran jihohinmu na Najeriya da aka hana noma, aka hana kiwo, ake sace mutane, ake fillewa manoma kai. Tattalin arziki ya yi ƙasa, noma ya koma baya. Mu kuma Kano da aka ga cewa wato tsaron har yanzu Allah ya mana albarkarsa, da aka ce to bari a mai da Kano ya zama cibiyar badala. Karuwai da 'yan daudu sun mai da Kano matattara. A nan ake so a fara yin auren jinsi, daga nan sai iyado a Najeriya. Saboda haka wasu mutane marasa imani su suke son su ga an lalata Hisba, kuma an haɗa ta faɗa da gwamna domin ya zama cewa ya ƙi sauraron mu, ya ƙi kulawa da mu. To a jiya duk an buge waɗannan shaidanun mutane. Mun fahimci gwamna ashe yana son Hisba, yana ƙaunar Hisba, yana murna da aikin Hisba, kuma da shaidanun nan da suka yi shaidanci su lalata Hisba, su ɓata alaƙarta da gwamna,